gida na sarauta ke na samo cikin soyayya ta, raba ba ta da kyawu ke na zabo miyo soyayya yar uwata. A gida na sarauta kai na zabo cikin soyayya ta, raba ba ta da kyawu kai na zabo miyo soyayya dan uwana. A gida na sarauta tsintuwa na yi cikin soyayya ta, ga ta nan a gare ni ku ganta nan yar gidan tarbiyya ce. In na so yin taɗi ganta kasau da tsabar kunyarta, ke kike da sarautar dukkan mata gida na sarauta kin yarata. A'a wasu sun ce so cuta yake ni kuna ce a'a ne, shi yake daga bawa ya zama sarki cikin masarauta ne. Ga ruwa ga iska sai mu je korama mai shuka ne, kai na bai wa sarautar zuciya ta gida na sarauta ka yi rata. Gida na sarauta ke na samo cikin soyayya ta, raba ba ta da kyawu ke na zabo miyo soyayya yar uwata. A gida na sarauta kai na zabo cikin soyayya ta, raba ba ta da kyawu kai na zabo miyo soyayya dan uwana. Na riga na ɗauka alƙawar kanki ba zan sauke ba, kyan ado kin bisa kama da dawisu in zan zanawa. Dole sai kin haska ko duhu kin keke ta daban ma, zo mu je kira kani gidan sarauta da ke zan zauna yar uwata. Wanda ke yin suka gun masoyinsa ya ɗara sauna, rike mai ƙaunar ka iya wuya sai ya zama amana, rike mai ƙaunar ka iya wuya sai ku damke juna. Da safiya ka farka hidima zana yau a gare ka farin ganina. Ita fahimta fuska ce ni da kai maka yau dace, kai na baiwa amana ta auren mu ni na tantance. In ku har an daura can gida na sarauta za mu yi rayuwa.